Albarka TV duniya a tafin hannunka. Ko ba ta ka kama ya kamata ka san tsari gidan Daushe. Ha, yana ka ki ba dai ma ku ba. Kawai za ka saki kida kwana na kida kada. Hai! Hai, ku to ko bai ka ba daki. Kawai ka ba kwana na ana Ya kamata ku da nuku karon bai sai so muku kasance.
Yanzu farkon bai abun nan din naku da karba a transaction din nan karshen ne muka samu tuta ja ki rage dira kala oke ni kake ji na biyo tarore yawa ci amma mu je wata farko ne eh din daga farko za mu fara kana fitowa ai kallon sa Wait, how did you get me? Hello? Ah, ka jika ai zangaba ita wacce ta zuga kan zangaba ce to amma yanzu
da ma kane da rashin mutunci kake fara irin wannan bugun gaban wani abin nan wani ngai da ku kuma ga ya kuka tashi daga bacci da ina kwana za ka gaishe shi ka durkusa ka gaishe shi baban ka kawai ina wuni ina gajiya madalla lafiya madalla ki wannan mafarki ai bata goguwa to mai gida ai sai a sake goge ai sai a sake goge kaka ungo ka je ka goge Domin samun sababbin shirye-shiryenmu, ka danna subscribing gami da danna ƙararrawar da ke hannun damanka.